sarki shine farkon kasidar da na tsara, shi ya kago diyar nabi maulati zara. Ka iya man da bani da simi banda dabara, kai kadai ne idan ka ban na roƙe ka ka kara. Ya ilahi da lodubin salatin ka ka kara, gumma aiki dubu dubu kanin ka suka kara. Sa iyalan sa in ka bi su san baka asara, ala haidar ka safa har da maulati zara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara, sa Hassan har Hussein da an ka yanka a sahara, har imam ma hadi da za ya zo jikan zara. Gaida dan fo biyu mujaddadi baya gadara, kam da har imam kuben sunayen su na jira. Tiyali har da shakti jani ni ba na asara, har da inyas mai diwani na sana su kabara. Gaida shak zaki ilaha kare shi larura, umma zina duk makiyin kuto ya yi asara. Ke so diyar nabi ya Fatima zara. Assalamu alaiki batula maulati zara, na taho ni a gare ki kwai duka na kidan rera. Bani da maro kan ilaha in zan mai fikira, an yi sarki da arzikin ki maulati zara. An faɗauro auren diyar ma'aiki zahara, uba anan ba ilaha shi ya dauro a sama'u. Gurra koma mala'iku suke bin zahara'u, har zuwa can cikin gidanta maulati zara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara. Kaf halittu fa babu wacce ta kai ki batulu, banda haidar mijinki sai fa abban ki rasulu. Dan fana je mazo da kan sama yayo kauli, yayi bayani akan dukan masoyin zahara'u. Ko hadisi manzon mu Mustapha yayi bayani kan batula, a yanzu zan faɗa sai ku jira ni. Ya fa furta yace fa Fadima bid'atu minni, dan fasokar jikin nabi yace Fadima zara. Muke so diyar nabi ya Fadima zara. Ko a Qur'ani rabbi kaliki yayi bayani kan iyalan nabi sun zama garan qurrata aini. Suratul insan ka bincika kai yi tunani, aya ta 8 da tattara batun rabbi tabara. Rabbi shi ya faɗa wa yadda emona da sai ala rabbi sannan miskinan waya tema, sai karshen wa'asi ya kun sani ba su zalama, sai su ba su wasu kwamba su ci ba Fatima zara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara. Na ji kun sata kuma kusan batula zara, ku ya amshi domin ta rabbi zai kau da bala'u. Yar Muhammada batula zara umar sharafa, ku yi tafi ku rausa ya zuwan Fatima zara. Wata rana Imam Hassan ya zo gun zara, ta yi sallah tana ta addu'o'i zara. Ba ita ba makota take wa zara, umma mu fa ta taimako ta kan naka ka tsara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara. Muke so diyar nabi ya Fatima zara. An yi waɗa annabi gore ku biyo na, an face mai baya da magaji ku jira ni. Sai ilahi ya bashi zara ummin hasanaini, suratul kausara ku bincika Fadima zara. Suratul ahzab cikin ta ga wani bayanin, rabbi ya tsarkake diyar nabi qurrata aini. Ba ta haila sannan fa ba ta fiƙi, ku biyo ni zana baku batun da rabbi yayi ku saurara. So diyar nabi ya Fatima zara. Inna ma yuridullahu gabatun rabbi tabara liyuzhiba an kuma rijisa gasu ya tsara. Alubaiti gidansu zara ne jirkin tsira, wayu dahira kum sannan a ƙarshe ta dahiwa. Ba iya nan ba rabbi
kaliki na ta bayani kan batula gare ni ta zamo ƙurrata aini. In ka duba cikin fasuratul Imran akwai bayani cikin ta duk akan Fatima Zahra. Nan tana birra sai fa hatta tuhibuna, sai a ƙarshe na ayar fa mimma tuhibuna. Ka yi kyauta da dukkanin abinta ka fi ƙauna sai ka samu faɗaukaka gurin Rabbi tabarak. Wata mata ta zo gidan Batula da bayani, ya Batula na zo gare ki ne ki taimake ni ban tufafi ko da fari ga ummin Hassanaini. Ta yi kyauta da wadda ta fi so Fatima Zahra. Haihuwar Fatima watan Jimada ku biyo ni sani Allah ya ba wa ɗaha ummin Hassanaini. 20 ga wata ta zo watan Banu Usani yar ma'aiki diyar Nabiyu ce Fatima Zahra. Rabbi na yin fushi idan Batula ta fusata sai ya yarda, idan Batula Zahra ta aminta. Mahadiya guruf akan Batul ba mu jiga ta ya Batula, ki amshi baitukan da mun karera. Ya ilahi tsare mu hasada samu rabauta, har da ni nan ci ilahi kare mu da wauta. Amshi baitocin mu Fatima sai mu azarta, ke muke so diyar Nabiyu ya Fatima Zahra. Rabbi kare mu hikima fadan Zahra Hakima, kuma kare mu ilimi fadan Zahra Halima. Rabbi da fama na mu dinga begen masuma, ɗaukaka mu ilaha dan isar Fatima Zahra. Ya ilahi ka kara zagzaki dan Zahra, ushe da mata risa na ummin shahada. Lafiya Rabbi ka daɗe su kare su bala'u, arzikin yare gidan Nabiyu Maulati Zahra. Fahadiya guruf ilaha bar mu a tafarki kara kare, alzagzake da ke sa musu loki. Shaida mata rasa sun kaya fagen ne a tafarki, shi ya haska har mun ka gane Maulati Zahra.